Fatay on the bed. Akai bauna ka cece ni ya rasulun manzona, ka cece ni ya rasulun manzona, ka karo dimbin salatu kai sarki wurin hadi almaki mai kirki, a sanyo a sahabu sun bu mai sauki da dukkan auliya masu yawan aiki. Ya makususu shugaba ina sanka, mai tafikin alkausara masoyi na bika. Ya mai ba da agaji da gaggawa, shi ne ɗaya tilo abin awakewa, mai ceton akawa na arzikin shine mulkin nashi san ma'aiki bayan ka cece ni ya rasulun manzona, ka cece ni ya rasulun manzona. Ranar kuna salubun ka albashari, na sha inuwa mai saka a bargarari, shafa'atul kubra nake biɗa dare, mai kyauta ne nan a take kuma baya gori. Ya nurin huda safiyu manzona, wani adalci ka karɓi waƙina, bana hangen wai na tashi nai suna, sai dai soyayyar da ne gare ka maso ina. Cece ni ya rasulun manzona, ka cece ni ya rasulun manzona, ga mai haƙuri mai yawan ɗabi'un so, da abban alawiya shi nake waso, shi zai agazawa wanda zai taso, cikin hikima nan da tausasan harshe don so. Shi mijin ramla, domin san kanan da nan nake kwalla, rike sama ceci akwai yawan falala, gwanin takawar zuljalali mai sama ya Allah. Ya wanda da mu ya faɗa wa labbaika, wanda sun bi yan hauka, agun suka ruɗe waɗansu sun bi ka, domin darajar babu wanda zai iya furta ka. Cece ni ya rasulun manzona,
Aisha ce har yau baiti nake kan mai, ka ƙara salatai ilahu gun sama ji san mai.